ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu dai mun faɗa mun ce mu dai annabin da ya saka. Kauna ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu dai mun faɗa mun ce mu dai annabin da ya saka. Sarki rabba Allah ilahu tabara, mai hikima da iko ka bani basira, zan yi bai ta kawunsa mai kyan sura. Shi ne tabbatar mukami mai girma Mustapha manzan Allah, mu shi muke so sak. Kauna ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu dai mun faɗa mun ce mu dai annabin da ya sak. Rabbul arshi Allah ka ƙara salati, gun Allah Mustapha da abu da zati, na roƙa ka sada duk ahalal baiti, har ma auliya una sun yi su duka, har sahabban manzan Allah sun bi annabi sak. Na saka shehu Tijjani har Jilani, har Barhama shehu Gausin Samadani, sun bi mujaddafa sirril kaunaini. Dole mu so ku isa ku a cikin baiti, tunda kun so manzon Allah kun bi annabi sak. Kauna ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu dai mun faɗa mun ce mu dai annabin da ya sak. Sidi Sharif Sani Abba ga mu gidanka, kun madadi dage yaban kakanka, gani gabanka sai da na zo a gabanka. Kwarzo ba wasi da tilar in so ka, tun da ka so manzan Allah ka ba annabi saka. Annabi jinjina nake ma Mahamudu, mai daraja sahibul liwa'il hamdu, kairil anbiya ya manzo na fardo, sirril kulli sayyidil kulli ma'aiki, kai muke so manzan Allah kai muke bisa. Kauna ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu dai mun faɗa mun ce mu dai annabin da ya sak. Asalin arziki tabbata ta mugami, jiwon rayuwar kauna da hakaribi, dole so ka sayyadi da imami. Ya Mahmudu Mustapha farkon tashi ran kiyama manzan Allah kai muke so sak. Ya taskar ubangiji na labbaika, duk daraja da girma ilahu ya baka, tun farkon halitta suke a gare ka. San albul da bashi kadai ne waraka, har a yau har gobe kiyama shi muke so sak. Kauna ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu dai mun faɗa mun ce mu dai annabin da ya sak. Mai rushe ubangiji faɗe shi ne, yi gariya ya ce zai kashe manzo ne, wane shi ya da kai ya wauta ne. Take mu tattaba ya tarwatsa ɗan iska, babu da in ja domin shi ya ki annabi sak. Manzo Mustapha assalamu alaika, tarwatsa kafarai ka huta ba shakka, Allah ne ya ce ka yaƙi maƙiyanka. Dole be ka in an ki babu rabauta, duniya da kiyama ne dai kai nake so sak. Kauna ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu dai mun faɗa mun ce mu dai annabin da ya sak. Sirri ma shi salamu alaika, ga mu gidanka mu ne masoya naka, amsan sallama ka bude in ganka. Dan awawu ne masoya kuma naka, masu kauna da yaban kamu kai muke so sak. Zan yi fassara akai, zan yi bayani a cikin kalma ɗaya da an kai mana nuni. Mai ruhi na ƙaunarsa ne za ya sani,
wanda yake a layin masoya tsantsa shi kadai ne zai gane kalmar ma'aiki sak. Ƙaunata ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu ne mun faɗa mun ce mu ne annabin da ya sak. Kalmar annabin da cikin mu ku gane, so sak zaka so annabi ba gane, rai da jiki da ruhi da kafin sane. Duk so in kayo ba na daha baka sani ka yi shiri mai wallahi kuma ka zaya kai cak. Shi so za ka yo ya zarce na kanka, har ahalinka har ma da dangi naka, sannan har ubanka har ma ummanka. To in har ka da wannan magana ka da ayar Allah sannan ka gaya haka tak. Ƙaunata ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu ne mun faɗa mun ce mu ne annabin da ya sak. Qur'ani na annabi ne, shari'a mata annabi ce, hadisai kabu na annabi ne, wadata mata annabi ce, aljanna mata annabi ce, kursi mata annabi ce, rahama kabta annabi ce, al'arshi mata annabi ce, aiki na annabi ne, zakata mata annabi ce, bauta rabbu ake yi wa amma ku sani ta annabi ce, girma ma na annabi ne, kamala mata annabi ce, Allah ma na annabi ne, kuma annabi ma na Allah ne. Wai shin ya abin yake ne jama'a, mu dai muna so saga. Ƙaunata ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu ne mun faɗa mun ce mu ne annabin da ya sak. Sarauta ma ta annabi ce, shi ma mulki na annabi ne, Allah shi ya yi komai amma ya yi domin annabi ne. Daraja fa awwal hawa ake hata annabi ne, ya jama'a a so da hasak in an ki a sha wuya haka ne, mu dai dole sai manzon Allah mu shi muke so sak. Annabi zinatul kulli babu kamar ka, ya najmul huda da hamai launaka, ya baharin na dasi da mun kai laika. Ko mun bi ka ban mayin yan kari da abin da Allah ya wa Allah ga wari muna so saka. Ƙaunata ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu ne mun faɗa mun ce mu ne annabin da ya sak. Rahmar alami da san babu kamar ka, dole bi ka shugaba ba ta mukarka, in kuma an gi dole ne ma a ci duka. Maliku dole ne ya casa mutum ko shi dan uban wane ne inda ya gi annabi sak. Sarki rabba Allah ka kai ni Madina, in je kabarin Habibi in bar begena, in yi yabo kirari gurin manzona. Allah na yi rogo ka amsan dan zarkin ruhi na manzan Allah annabin duka sak. Ƙaunata ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu ne mun faɗa mun ce mu ne annabin da ya sak. Ni mukutar sha'aibu ni dai begenka, ma'ana mukutarin si da masoyi naka, dan ahbabu ne masu tsantsar sanka. Allah na yi roƙo ka bar mu da annabi da wuya duk daɗi mun kun shi muke so sak. Ƙaunata ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu ne mun faɗa mun ce mu ne annabin da ya sak. Ƙaunata ta annabi ce, soyayya ta annabi ce, mu ne mun faɗa mun ce mu ne annabin da ya sak.